A duniyar so kuma ka dalla kai kama rena mana hankali wallahi kai da ma aka ce Garzali Miko ya fi ka iya waka. Ina arewa. Ashe mawaki ne kai na gaske to lalle sai na hada ku gasa da kai da Garzali Miko yau din nan saboda haka Garzali Miko ba wa MG kashi zubo bai tuka. Na zo ni da sallama ga mai kyawun haiba. MG boy kenan ya kaji bai tuka ai dama sai da na faɗa ma yau din nan sai an zane mun kai saboda haka kai ma sai kai naka in ga iya yunkurin ka duk da ma cewar ba za ka iya komai ba. Ke ce ruwa ke ce yunwar da ke ciki kayan mata. Bura uba alkur'an mawaki ne kutumar haka kai iya waka dama. Garzali Miko ni fa ban yadda ya cinye ka ba ka karo guda daya sai shi ma ya karo daya sannan sai in tantance. Digi zai tashi za ya bar wani bai hau ba. Da kyau Garzali duk da na san baraka kai ba wannan gasar MG boy karo kwalli daya sai in baku da baiwar Allah ce yaushe ne ya da kutumar du wallahi kariya ta kure abin da ne tunani ba shi bane ana tunanin wuta a ina ne aka samu a ina ne wallahi ba zan iya ba da result din nan ba ku bari sai gobe.